kuma wallahi waɗanda na bada min bala malam Bello haka nan malam Bello wallahi kai ran kai baci wallahi duk wanda azzakatu ha alu maka take ya san malam Bello yana da hannu ga gina masallacin nan shi da gina shi amma ya wai bisa ne na aka malam Bello jafa'i balle tsohon banza to sai mi sai mi wai yau masallaci wallahi malam Musa matsayinka na ubana ina ma nasiha kaji tsoron Allah ba dan ban son ka wallahi ina son ka Allah ya san kai ubana ne wallahi kaji tsoron Allah waɗannan abubuwa ana yin su gaban ka wallahi ba dauki mataki ba wallahi tallahi in Allah ya tuha ma asiri nan duniya wallahi tallahi ga wannan rigice in baka sa hannu aka kashe shi ba wallahi na baci malam Bello dai ba nawa bani nauka kasa ni a bane da ni da shi wallahi tsara muki na faɗa muku na rince da Allah waraka kusan misali na da shi wallahi ustadu an ka azabi sa doguwar gina ya sa jallabiya bai da wando an yi sabon kuidi wallahi ni ka kallace ni nan na wuce yaro wallahi wallahi yau ko gaban Allah ne lahi ba a tambaya ubana ko malami na ni aka tambaya to an ga tunanin wai ka ce kuma na faɗa muku wai sun yake yayi suna to hakan ga bare ka ce malam Bello a ce ga wani can ya ga gari Bello yabo shi na sakar karo yan jarida jahillai marasa imani yan mai dan buɗi bare su ta yadawa ai Bello yabo an ce mai kaza wato kuwa waye ne ba ku san duk abin da kun kai rubutu ba sai an tambaye ku ranar tashin kiyama don an biya ka albashi kana iya kare magana ƙarya kai ku faɗa mai ba shi an ka tambaye ka ba mahaukaci an ce ma takwali an ce ma jahili makareci zo ka ba da ansa abinda Abubakar malamai ya faɗa abinda an ka caje ka na yaudara abokanin zama zo ka yi bayani ku masu kabbara a masallaci ku ce mai shi zo shi yi bayani amma na rantsi da Allah ni to yanzu don Allah irin malam Bello ne ba shi a bai gani ba duniya wanda ya shekara biyar kurkuku cikin barayi ana walakanta shi ka faɗa min wanda ya shekara biyar wanda ya shekara biyar a kurkuku ka faɗa min in ya fito wanda ya kai shi gidan yaran nan shekara biyar tsakanin ku da Allah ya za su yi da shi eh ya za su yi da shi ballantana kai tunanin yanzu kuna tunanin don Allah yanzu wanda ya shekara biyar gidan yari ya fito don Allah ku ji magana mai daɗi gare shi ga wanda ya kai shi kuna tamanin ta to yanzu don malam Bello ba kuɗi ba fara ba shi alhamdulillah ai ba shi an fara zargo da an ba shi kuɗi ba ta ƙarshe an zargi Bello ya wai an ce ya ci kuɗin makamai ko to wannan labarin mutanen masallacin nan ya da wannan ra'ayi babu gwamnatin da ta taɓa cajin Bello ya ba ana zargi ne da cin kuɗin makamai babu EFCC na nan ICPC na nan list din waɗanda an ka caza wancan lokacin kuma shina nan ya akwai sunan Bello ya ba duk wanda ka aiki EFCC ya hasa koyewa ya fito ya bayyana Allah ya asaba mu yayi ba ku ko a kirkirar ƙaryar ku kun ka yada abin ku don hakan ga tana nan gare ku subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum.